ne zai fara ko ya kamata in shiga in kira malam. Je ka kira malam. Zaka iya rike shi. Kada ka damu. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fita waya, kira mana haba, haba. Ya sun sumani da kasa yanzu. Wannan malama za ka iya ji da kai yake yi. Shi wannan me ya faru da shi? Wallahi aljanu ne jiya suka same shi. Aljanu? Wallahi ba su taba samun shi Zo ka rike shi, zo ka rike shi. To malam. Kai ku sake ni. In dai aljanu ne, ai ko kun zo depot. Mun aljanu da na cire tun 1887. To ai wallahi ƙarya ne. Absolute consistency, ever doubt of my. Shigo da shi, shigo da shi. Shigo da shi. Yanzu ku balli da shi. Idan kuka balli da shi ko kun ji iyu. Ko kun ji iyu. Ko kun ji iyu kan ku bude. Yana duka ba. Ba komai. Akwai addu'a shi ke da mai. Haka, hakan take. I'm a king. Haka, hakan take. I'm a ruler. Kana jin kukan shi ko da alamun akwai nasara fa. hanya ba malam yake jibga ba kuwa? Kai kana ganin malam yake duka kuwa? Idan ku damu lafiya da yana samun ta. Muna nan muna jira ne. Allah ya bada nasara. Don't get it twisted, it's Puff T on the beat. January to December. Orí bá mi ṣe mo gbé sí ayọ̀. Aminu, ka je gida ce a kawo mun magani fa. Ba su kai sauri. Dukan aljani bala'i ne. Lafiya kuke kici da wannan? Malam wallahi aljanu shi ne suka tashi. Aljanu? Ba wannan magana.